na'am, mala'iku Allah subhanahu wata'ala yake ce musu inni a'lamu ma la ta'lamu. Su suna mamakin an halakar da bani jan, kuma yanzu Allah ya sake cewa zai sake kawo wasu, abinda suke tsammani kamar za a sake dawo da bani jan din. To shikenan sai Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamu. Anan za mu fara diba hikayen da huskoki mabambanta. Nan Allah yana so ya nuna mana kasaitansa da kuma isansa. Hadisi ya tabbata daga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi wata in ya hau minbari sai ce da za ku zauna ku ƙin sabo, ku ƙin sabo gaba ɗaya, ya ce da Allah ya halakar da ku gaba ɗaya, ya kawo masu sabon, in sun yi sabon su roƙe shi ya gafarta musu, ya nuna shi mai gafara ne. Kaga wannan isa ce ta Ubangiji. Don haka duk wanda ya sha tafi cikinsa, to in ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai yafe masa. An gane? Yawwa shine la taqnatu min rahmatillah. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Barakallahu fi. Allah yake cewa ka gaya ma allazina asrafu ala anfusihim, waɗanda suka sha tafi cikin su sun yi barnan ta Allah ce ka gaya musu ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke kauna daga rahamar Allah. Limaza? saboda me? Saboda inna Allah ya gafiru zunuba jami'a, Allah yana gafaran zunubi gaba daya. Innahu cewa shi ta'ala madaukakin sarki gafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama ne. Allah ka mana gafara. Malamai sun rubuta hikayoyi, amfanin abin da aka rubuta sai a karanta. A cikin wannan abin ko ya inganta ko bai inganta ba, za ka samu wata fa'idan da za ka iya riƙewa kai ma ciki. A nan Allah ya wayo mala'iku, ya ce da kuke zargin 'ya'yan Adam suna zubar da jini, wa yasfiku dima, suna barna, yufsiduna fil ard, suna barna a bayan ƙasa, wa yasfiku dima, suna zubar da jini ne. Sai Allah ya ce kuma duk da haka suna da nasu fa'idojin su ma. Sai Allah ya ce ni na halicci dan Adam da sabo, da ban halicce shi da sabo ba da bi isa ya sabon ba. Allahu akbar. Da Allah ya so ya mai da mu mala'iku gaba ɗaya, wallahi da duk mun koma mala'iku. Duk yadda ka gabawa haka Allah yake so ya ganshi. Yana son ya ga wani da hankali, wani ba hankali, wani lafiya, wani mara lafiya, wani mai arziki, wani talaka, wani dogo, wani guntu, wani malami, wani jahili, wani sarki, wani talaka. Haka dai Allah yake so ya gamu. Wannan a cikin haka in mun diba akwai hikimomi na Allah. To wannan hikiman ta Allah da shi ake amfani. Sai Allah yake ce da mala'iku, to su mala'iku dai suna ganin wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Allah mu muna mamakin a ce dan adam ya saba maka. Allah ya ce ina kuma idan na sa muku wannan jinin na sabo, kuma sai kun yi sabo. Shikenan sai Ubangiji subhanahu wataala ya umurci mala'iku su tantance wanda suka fi adalci a cikin su. Mala'iku suka zauna aka tantance, sai aka fitar da Haruta da Maruta. Waɗannan Haruta da Maruta su ne aka tantance, sai Allah yana turo su duniya a matsayin alƙalai. Suna zama a wani wuri da ake cewa Babila a ƙasar Iraki. Sai mala'iku ne amma a suran ɗan Adam suke zuwa. Idan yamma ta yi sun gama shari'o'i ma ɗan Adam, sai su karanta sunan Allah sai su yi sama. To suna zuwa sai zama an sa musu duk irin sha'awoyi na ɗan Adam. Ranan sai aka fitine su da wata mata mai suna Zahara. Ita mace ce mai bala'in kyau, fitina. Suna ganinta kawai sai sha'awan wannan matan sai ta taso musu. Suka ji lalle suna son su yi lalata da ita, saboda su ma an sa musu wani abu da aka sa ma ɗan Adam. Sai ta ce musu a'a, ai ni ba zan yadda in ba ku kaina ba, sai in kunya da za ku yi manya-manyan kaba'ira guda 10. Suka ce menene? Sai ta lissafa musu, za ku yadda ku sha giya, ku yi kisan kai, ku yi kaza, duk ta lissafa musu. Shikenan suka ce mata sun aminta, da su yi inda za ta yadda ta ba da kanta. Suka yi abubuwan nan na barna gabaɗi. A ƙarshe suka ce mata to mun yi abin da kika ce mu yi,
bayan haka sai ta ce to yanzu abu guda ya rage muku, wanda da kun cika mun shi zan ba ku kaina. Ita wa kenan? Ita Zahara. Suka ce mata menene? Ta ce ku gaya mun sunan Allah wanda kuke karantawa ku tashi sama. Shi ɗaya rage. Ai suna gaya mata sunan Allah, tana karantawa haka kama a matsayin tajariba. Ta karanta sunan Allah kawai sai ta cira ta yi sama. Da ta yi sama tana zuwa fa masaha Allahu kaukaban, kawai sai Allah ya shafe ta sai ta zama tauraro. Yanzu haka in kana da ilmul falak akwai tauraro da ake ce Zahara, wanda wasu mu suna ce mata kaza da 'ya'yanta. To wannan ita ce asalin samun wannan tauraruwa akan wancan kissa. To wannan tauraruwan Allah ya shafe ta sama, shine ubangiji subhanahu wataala sai ya dawo yake ce da su mala'iku, to fa inni a'lamu ma la ta'lamu. Yace to kun ga abin da nake gaya muku, dan adam na halicce shi da sabo dan haka yake sabo. To amma ku yau ga abin da nake gaya muku gashi ku ya zo ya faru akan ku. To yanzu ku zaba azaban duniya kuka zaba ko ta lahira? Wa kenan? Haruta da Marut. Sai suka ce ya ubangiji mun zaɓi azaban duniya li'annaha tazulu wa tanqadi, domin azaban duniya tana gushewa kuma tana yankewa, amma azaban lahira la tazulu wa la tanqadi. To shine sai aka umurci mala'iku suka rike gashin kan waɗannan mala'iku guda biyu sai suka tangale su da rufin sama. Aka umurci mala'iku suka ɗebo buloli na wuta suna ta zane su lailan wani haram. An gane wannan? To a cikin wannan abu da suke musu sai zama har yanzu fa ana nufin mala'iku suna nan duniya, suna nan. Da haka in an zo karatu zaka da suna cewa to ai wasu malamai sun karanta shi da malakani, wasu sun ce malikani, sarakuna ne guda biyu. To Allah kuma cewa malakani, mala'iku ne. Kai kuma ka ce malikani, sarakuna ne. Ka lalawo mana wata kira'an da baka yi kai ma. To kaga wannan ya kamata, kuma sai Allah ya gaya mana sunansu, sai ya ce sunansu Haruta wa Marut. An gane wannan? A wannan yanayin sai suka ci gaba. A haka sai ya zamo a yanzu haka bokaye da masu tsafi suna haɗuwa da su mala'ikun. In kana karatun littattafai na ɗibbi kuma za ka san wannan maganar da muka faɗa. In ka ba su iya rayar da matattu. Abinda kuka rike bai rayar da matattu, to wala ya kuna ilahan illa man yuhyil mauta. Ba abin da ya kamata ya zamo waton ba abin da ya kamata ya zamo Allah sai wanda yake iya rayar da matattu. Sai wanda yake iya rayar da matattu shi ɗaya ya kamata ya zamo Allah. To kai ka rike abin da bai rayar da matattu kuma dole ka yi ta kan tafiya da shi. Kaga wannan wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gidansa sai ya ji sahabbai suna tattauna wata magana. Sai aka ga annabi ya kyalkice da dariya hatta badanna wajidu, sai da aka ga haƙoran annabi. Wannan sahabin yana gode ma Allah da Allah ya haɗa shi da manzon Allah. Ya ce wato mun yi jahilci. Ya ce ya tuna lokacin suna bauta ma gunki. Ya ce su gunkin ne ce muke gina shi da alkama da suga mai yawa. Kasan suga tana da danko. Ya ce to suke ginawa. Sai suka gina ɗan butuni sai ka sa a jakanka duk inda zaka kana yawo da shi. Ya ce wata rana sun tafi wajen yawo. Ga gunki yana rike da shi. Ya ce kuma duk sun buga cikin sahara ne ba abinci ba ruwa. Ya ce to yau kan Allah fa sai dai kai haƙuri. Sai kama hannun Allah guda sai ya balle kawai ya sa a baki ya canye shi. Aka ƙara gawa babu ya sake karya hannu guda. Aka je ya karya kan, ya karya kafa, ya ce a takaice, ya ce Allah yau fa canye ka zanye sai dai an koma a sake wani. To kadi ba ka ga irin wannan fa kaga kai fa ka gina shi da kanka shine, amma kuma hankali ya tafi. Wa idza zallatil uquli anil ilmi to fa ma za yuqalu hun nasaha. Lokacin da hankali ya tafi daga abu ba yadda za ka yi nasiha ya iya karkato wannan, sai dai shari'a ta ubangiji. In Allah ya kaddara ma dan adam shari'a nan take sai kenan sai ka isko ya shari'a. To Allah muna roƙonka ka shirya mu. Don haka ita shari'a takan zo maka ne a babubuka mabambanta. Da yawa bayin Allah daga cikin bayin Allah, ma'ana magabatan mu kenan, in ka ɗauko tarihohansu sai kaga sun samu shirya ne akan wasu 'yan abubuwa a sababu 'yan ƙanana. Maɗauki Shak Abdurrahman bin Qas, ɗaya daga cikin manyan almajiran Imamu Maliku rahimahullahu ta'ala. Wannan Shak Abdurrahman ɗan Qasim
ɗan gidan sarauta ne a Maghrib, babansa sarki ne kuma suna cikin daula. A lokacin 'ya'yan sarakuna suna nuna ƙasaita, su fito kan hanya suna yawo da rawani da manyan dokuna. Ya fito sai 'yan mata irin in marece 'yan mata za su yi wanka su fito cikin gari su ma suna takama, suna ganin sai suka mai hannu sai tsaya. Sai guda ta ce tambaya muke yi, ce me tambayan ku? Suka ce da Allah kan hukuncin jinin haila. Sai ce musu ai ba malami bane, ba malami bane kuma kai shigan malamai. Sai guda ta ce ya ke 'yan uwata ya aki karki mamaki, la ta'ajaban karki mamaki. Take ce mata aiwa kam rakibin bagalan lahu aqalu bagalihi wa laysa lahu illa al-gabawati wal jahl. Ki hakuri wance karki damu, da yawa wanda ya hau doki amma hankalinsa da shi da dokin duk daya. Sai gudan ita ta sake jefa masa ce wance ke ma ki hakuri, da yawa wanda zai fito a suran malami amma wautansa ɗaya yake da jaki. Ya sake girgiza kai ya shiru. To fa da aka jiha mai waɗannan kalmomi yana dawowa gida sai ya raba dukiyansa uku. Kashi guda ya ajiye ta a matsayin kaddara, guda ya bar ma iyalinsa, guda kuma ya Madina da ita. Da ya Madina ya ce yana son a gaban Imamu Maliku yake so ya yi karatu. To yana zuwa karatu gare shi gaban Imamu Malik a wannan lokaci yana da wahala, saboda farko dai mubtada ne, kuma mafi yawa karatunsu lokacin ba a littattafai ake yi ba, ana auna matsayinka ne. Shikenan sai ya tsare hanyar da ake karɓo kuɗin cefane na Imamu Maliku a makaranta. Duk aka zo sai ya ɗauki kuɗi sai ya bayar, ka ji tasirin kuɗi. Aka kwana ɗaya biyu Imamu Maliku yake tambaya yau ake bada kuɗin cefanen nan ne? Ce wani bawan Allah ne bako. Ya ce to yau ina son ku nuna mun shi. Sai aka nuna ma Imamu Maliku sai ya ce kai daga ina? Ya ce ni daga wuri kaza kaji. Kuma na yi alkawari in ba a wajen kawo ban iya karatu wajen kowa. Sai ce to gashi kuma yanzu za ka fara. Imamu Maliku ya ce amma ba matsala, zan baka tambayoyi guda uku, idan ka amsa su zaka zama cikin masu karatu gabana. Ya ce zan yi ma almajirai tambaya, na san da wuya su amsa su, to in ka amsa to zaka samu shiga. Shine Imamu Maliku ya saka masa wannan sirrin na tambaya. Sai zan tambaye ka ya ake gane kare ya balaga, ya ake gane tururuwa ta balaga, da sauran tambayoyi. To shikenan Imamu na Maliku rahimahullah yana zuwa makaranta yawa da kuma ahkamu damil baraghith, hukuncin jinin kudin cizo. Imam Maliku aka shigo makaranta ana ta karatu, sai ke ce da ɗalibansa su'al, ga tambaya, kowa ya daga kai yana jira. Sai ke ce su ma hukumu damul baraghi, me hukuncin jinin kuɗin cizo? Gaba ɗaya suka ce la shay'a alai, ba komi kuɗin jini. Sai Imam Maliku ya ce idan jinin yayi yawa kuma ya fantsama a jiki, to anan ba su da amsa. Sai ɗan Qasim ya daga hannu ya ce nudibal ghusl, an so a je ayi wanka. Sai Imam Maliku ya ce haka yake. Ki tambaya kuma na biyu ya ake gane kare ya balaga? Ya ce shine wanda za ka ga ya daga kafa ta baya in yana fitsari yana harbawa tsat. Ya ce alaman ya balaga kenan. Ya ce haka gaskiya ne. Ya ce to a tururuwa wacce ce za mu gano ta balaga, wacce ce za mu gano ba ta balaga ba? Ya ce tururuwa in suna tafiya wanda kaga akwai wani abu a bakinta alaman ta balaga kenan, wanda kaga suna tafiya ba su dauko kaya ba to kanana ne. Imam Maliku sai ya ce taso daga inda kake ka dawo nan. To shine sai ya taso sai ya zauna nan kusa da Imam Malik. Sai fa ya ci gaba da karatu, kai sai da ya kai matsayin da a duniyan ilimi in Imamu Maliku ya ce wannan matsalan kaza ne, Abdurrahman dan Qasim ya ce kaza ne, sai a ce duk wanda ka dauka kai daidai. Ka diba ga wannan matsayi, ku diba ku ga hukuncin wanda aka daure shi a sel, ba ruwan da zai yi taimama, babu kuma ba kasan da zai yi taimama, kuma babu ruwan da zai yi alwala. Ko yana cikin jirgin sama tafiya ta kama shi, ba wurin taimama babu kuma wurin alwala, kuma ga lokacin sallah yayi. To ya zai shi ne ke cewa man lam yajid ma'an wala mutayammama fa arba'atul aqwali yahqina madhhaba yusalli wa yaqdi aqsu ma qala malikun wa asbagu yaqdi wal ada'u li ashhaba walil qabisi dhurrab yumi bi ardihi bi aidin wa wajhin litayammumi matalaba. Anan akwai aqwalu na malaman malikiya guda 5. To a ciki akwai na Shak Abdurrahman dan Qasim, akwai na Imam Malik, akwai na Asbaq, akwai na haka. Waɗannan sai a ce duk wanda ka ɗauka kai aiki da shi har a wurin Allah baka da laifi. Domin imamu na Shehu Usman bin Fodio yana gaya mana a cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Iqmadul Bid'a, yana cewa man qallada aliman laqiya Allah saliman. Duk wanda ya rike malami zai haɗu da Allah ba matsalan komi.
in dai malami na Allah ne ka rike shi to in Allah ya da Allah zai maka afuwa ko da akan kuskure yake. To kaga anan ya nuna Sheikh Abdurrahman bin Qasim ya zama babban malami akan wata isila dan sanadi ne takaitacce kuma Allah ya ce na karba. An fahimci wannan? To bari mu ƙara na biyu shine imamu waton ibnu adham, ana ce da shi Ibrahim ibnu adham, Allah ya ƙara yadda da shi. Shi ma haka ɗan basaraki ne, gidansu babu kalan jin daɗin da ba a yi. Ya yi wanka da yamma ya hau doki yana takama a bakin hanya sai ya ga wata tana tuyan waina. Yana kallo kawai sai ya ga hankaka ya zo ya ɗauki waina guda ya wuce sama. Sai ce ikon Allah, ya ce ko sai na bi hankakan nan sai na ga ina zai kai wannan waina. A cewa abin da Laraba suke cewa lakal busharatu ne fasma ama alayka thumma nudita samma min iwaji. Ga wata kira ta zo amma wannan kira ne daga Allah. Kawai shikenan sai ya bi hankaka. Tafiya hankaka sai kai tsaya can. Na'am, hankaka sai ya zo, da hankaka ya zo yana bin hankaka kawai sai ya ga hankaka ya kai ga dutse, wani dutse ne mai tsayi. Kawai sai ya bi hankakan nan sai ya ga hankaka ya sauka saman dutsen, shi ma sai ya gangaro. Da ya gangaro kawai yana bin hankaka da kallo, sai kawai ya ga wani kogon rami ne cikin dutsen, wani bawan Allah an kama shi, an ɗaɗɗaure shi, an wurga shi a ciki. Tun a lokacin ashe 'yan fashi ne suka kama shi. Kaga tun lokacin ana fashi, 'yan fashi sun kama shi sun wurga shi cikin rami. Ashe caza shi suka yi, suka ji bai da kuɗi, suka ce to ko baka da kuɗi dai ba a kyale ka da talaucinka ba dai a ɗanɗana maka. Kawai sai suka wurga shi ciki. Ashe wai wannan abin da suka yi sila ne na samun musulunta wannan bawan Allah. Ya ce yana kallon hankakan nan sai ya ɗora wainan nan saman ƙirjin wannan mutum, ya daddatse wainan sai ya ga hankaka na ɗaukan wainan yana ɗora masa a baki yana ta ci har ya canya wainan. Ya ce yana tsaye a wajen sai ga wani hankaka shi kuma ya ɗebo ruwa a leda, ya riko ledan da kafansa, yana zuwa shi ba inda ya jire sai cikin ramin. Da ya auna bakin sai caka ledan haka, kawai sai ruwa suka ci gaba da zuba har mutumin nan ya sha ya koshi. Sai ya ji mutumin ya ce alhamdulillah allazi at'amani wa ashba'ani wa faqani wa arwani. Nan take dan Adham yake ce da shi akarmakallahu anta insiyun aw jinniyun. Malam kai mutum ne ko aljani ne? Yace ni mutum ne. Yace me ya faru na ganka anan? Yace abin da ya faru ka ganni anan? Yace yan fashi suka kama ni kuma banda abin da zan ba su, shi yasa suka yi mun wannan walakacci, suka daure ni suka wurga ni ana, amma Allahn da nake bauta masa bai manta da ni ba. Kaji a cikin magana sai da ya so ka kira ga addininsa. Yace Allahn da nake bauta mai bai mance da ni ba. Shine har yanzu kaga ina ci ina sha kamar ina waje. Dan Adham yace to wannan addini naka kai mun alkawari ni zan fito da kai daga wannan ramin, amma ina son ka taimake ni ka ban wannan addini naka. Yace na maka alkawari. Ya je gida ya dauko igiya mai tsawo ya zo ya ja shi ya fito da shi, yana fitowa da shi ya bashi kalmar shahada. Nan fa dan Adham bai gushe ba yana bin Allah, yana bauta ma Allah, sai da ya kai jabalun min jibalillahi a cikin wannan addini. Da ka ji duk malamai ka duba irin su muqamatul hariri, da ka ji an ce in tsoron Allah ne ko kai ne Ibrahimu dan Adham. Akwai malamin da ya rubuta az-zuhadul mi'a, masu gudun duniya su 100, sai da ya kawo dan Adham cikin na 7. Mutum na 7 a cikin duniya gabaɗi ya kawo Ibrahimu dan Adham cikin masu gudun duniya, shine a na 7. Ka diba kaga irin wannan, kaga ya musulunta ya samu yardan Allah a cikin takaitaccen lokaci. To ala ayi halin haka za ka yi ta kan kallo iri-irin waɗannan al'amura ne masu ban mamaki, masu ban al'ajabi. Fatan da muke Allah maɗaukin sarki kai mana kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ka samu gama lafiya. Amin. Sai Allah ta'ala yake cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Da akwai wani Allah ba Allah ba, Allah ya ce da al'amura sun lalace gabaɗi. Da wannan Allah in ya yanke hukunci sai wannan Allah ya ce ni ba haka nake so ba. In wannan Allah ya yanke hukunci sai wannan Allah ya ce ba haka nake so ba. Kamar abin da faru tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Kun ga Fir'auna duk kafircinsa kuma yana da ismullahil azam.
manyan sunayen Allah. Ai duk tasarrufin da kaga Fir'auna yana yi da wannan sunayen Allah yake. Ai ba a wani bakin banza. Fir'auna in an kawo mai kukan ruwa fa sun ki zuwa har yanzu. Sai ce ku yi hakuri gobe za a muku ruwa. In ya shiga daki ya fara magiya ma Allah da waɗannan sunayen safiya na yi sai kaga ruwa. Annabi Musa da ya fahimci yadda abin yake sai roƙi Allah. Ya riga Fir'auna ya ce ya Allah ina roƙonka Allah bana kar a yi ruwan sama ko ɗigo dan a kunyata Fir'auna. Aka gaya ma Fir'auna ba ruwa ya ce gobe za a yi ruwa. Fir'auna ya je yayi magiya yana kwance sai aka ce masa to wannan karo ba a karbi addu'anka ba. Aka turo masa ta mafarki cewa annabin Allah annabi Musa ya riga shiga abin da ya roƙa dan haka ruwan sama dai bana ba a yi ko yace to Allah tunda ba za ka yi na sama ba ka fito mana da sanyi daga ƙasa. Shikenan sai aka amshi addu'ansa. Sai tare jama'a sai yace to bana ba za mu muku ruwan sama ba amma dai za mu fito muku da sanyi ta ƙasa. Kaga shikenan hankali ya kwanta. Shikenan sai ga sanyi ko ya fito. Annabi Musa ce to shikenan ya Allah ina roƙonka bana kar hatsi ya fidda kai ko ƙwara. Lokacin fidda kai yayi ba hatsi. Fir'auna ya ce to Allah na roƙe ka tunda ba hatsi a mai da shi karan zaki daga nan sai aka samu rake. Kawai shikenan sai aka mai da duk abin da aka noma bana sai ya koma rake. Sai ce bana ba za mu ba ku abinci amma duk wanda ya sha zai ji zaki. Kaga shikenan haka ba ake ta kan samun takun saka irin wannan. Shi kai ne Fir'auna ya san ƙarya yake yi. Banda waɗannan sunayen na Allah ai da tuni asirin sa ya tuni. Tunda su Hamana da suke kusa da shi ai sun san matsala. Wata mata ta zo gidan Fir'auna tana kuka fa sosai. Sai Hamana ya tare ta ce me ke faruwa? Ta ce wallahi ƴan shanu na ne da nake kiwo duk sun mutu. Shine na zo wajen Allah ya tayar mun da su. Hamana ya ce Allah sarki. Ya ce kin makara. Shekaran jiya aka tayar da shanu. Da kin zo a wannan lokacin ce da an tayar miki da su. Ya ce amma yanzu ina baki haƙuri ki koma gida. Duk lokacin da za a tayar da shanu zan aika miki ki zo ki a tayar miki da su. Ta ce to ba komi ta gode. Kaga an sanya mata. Shine Hamana yana shiga sai Fir'auna ya ce na ji wata mata tana ta kuka me ya faru ne? Ya ce kaji ya ce to me yasa baka bata ta zo bai ce in ta zo me zaka mata? In ta zo me zaka yi? Ya ce dan ma na raba ka da kaya. Shine kawai Fir'auna ya ce to kuma gaskiya ne. An taimake. To kaga wannan shine. Dan haka fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Sarki ya tabbata ga Allah Ubangijin al'arshi daga abin da kafirai suke siffanta shi da shi. La yus'alu amma ya fa'al wa hum yus'alun. Ba a tambayan Allah daga abin da ya aikata amma bayi duk abin da kai za a tambaye ka. Shi Allah shi ne ake ce da shi laisa lahu qablu wala ba'du wala fawqun wala tahatun wala yaminun wala shimalun wala yuqalu mata kana wala kaifa kana kawwana al-akwana wa dabbara zamana wala yataqayyadu bi zamanin la yas'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambayan Allah daga abinda Allah ya aikata. Laisa lahu qablun. Allah bai da gaba bai da baya bai da sama bai da ƙasa bai da hagun bai da dama bai da sashi bai da dukka. Dan haka tsarki ya tabbata gare shi. Shine ba a tambayansa kan me yasa kai kaza amma halittu duk wanda ya wani abu sai an tambaye shi domin shi bawa ne yana karkashin halara ne da Allah. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wataala. Sai Allah ya ce amit takhadhu min dunihi alihatan. قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. بارك الله فيك. Allah subhanahu wata'ala ya ce amittakhadhu min dunihi alihatan. Ko kun riki
wasu abin bauta koma da bayan Allah. Kaga wannan adin wato hamdun ne na istifhamu tawbih, istifhami ne na zargin su ake. Qul hatu burhanakum, to ka gaya musu su zo mana da hujjoji ala zalika bisa ga wannan abu da suka yi. Wala sabila ilai, ba su da wani dalili. Hadha zikru man ma'iya, wannan ambato ne, wa'azi ne ga waɗanda muke tare da su, kuma wa huwa alquran, shine alqurani. Wa zikru man qabli, kuma ambato ne, wa'azi ne ga waɗanda suka zo can gabani min al'umamil madiya, daga al'umami da suka gabata. Wa huwa at-taurata wal injil wa ghayrihima min kutubillahi laysa fi wahidin minha anna ma Allahi ilahan mimma qalu ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah madaukakin sarki yace wannan wa'azi ne da na farko da na ƙarshe. Waɗanda suka gabata ma'abuta littattafai su ma sun sani babu wani littafin da ya umarni a riƙe wani a bauta masa in ba Allah shi kaɗai ba. Wannan kan duk duniya sun shaida haka. Halittun Allah gaba ɗaya sun yarda da cewa babu abin bauta sai Allah. Kuma koda masu bincike, in mutum ya yi ilimi ya zurfafa, sai ka ji daga baya ya gano lalle Allah shine abin bauta. Wannan dama shine ƙarshen tafiya kenan. Bal akatharuhum la ya'lamuna al-haqqa. Allah ya ce bari mafi yawan su ba su san gaskiya ba. Ai at-tauhidullah shine diyanta Allah subhanahu wataala. Direban da bandit ya tare shi a hanya sai bai tsaya, sai ya tura bandit ɗin ya mutu, to shi zai yi azumi ko kuwa? Na'am, direban da aka tare shi a hanya bai tsaya ba, sai ya kaɗe wanda ya tare shi, wato ya tare shi a matsayin zalunci, shi kuma sai Allah maɗaukin sarki ya bashi nasara a kansa. Wannan ba zai azumi ba, domin shari'a ta yarda duk mutumin da ya taso da ni ya kashe ka, in ka samu nasara kansa shikenan kowa sai ya zauna haza bi haza. Wannan babu magana wani azumi da za a yi. Akan yi azumi ne kan abin da ya faru na kuskure. Kaga wannan kuma ba kuskure bane, kariyar kai ne. Muna roƙon Allah ya ƙara kare mu, Allah ya zauna da mu cikin aminci. Na'am. Wannan ce assalamu alaikum malam, barka da sharwaran Allah. Malam, ya halatta mutum ya yi sallar tarawih a gida tare da matarsa, saboda idan ya bar ta ita kadai ba za ta yi ba. Na'am, ya halatta mutum ya yi sallar tarawihi a gida tare da matansa, saboda in ya barta a gida ita kadai ba za ta yi ba. To ba sallan tarawih ba, har sallan farilla a zahar da la'asar magariba da isha idu ya halatta. Ka tsaya gida ka zinkin sallah da kai da matanka, muddin ka san in ka fita ba za su yi ba. To ka diba karkashin fadin Allah wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan. Da haka da yawa magabata wasu in ba su samu zuwa masallaci ba, to sukan tsaya su tare iyalinsu a gida su yi sallah tare da su, don su ƙara koya musu yadda ake sallah, kuma su nuna musu muhimmancin wannan sallah. Don haka sallah abu ne mai matukar muhimmanci, sai mu dage kar mu yi wasa a kanta. Allah maɗaukin sarki ka ba mu sa'a. Don haka tarawihi ita ma sallah ce mai matukar muhimmanci. Mun rayu da malamanmu da magabatanmu, mun ga har suka bar duniya ba su taɓa fashin wannan sallah ba. Don haka mu ma mu yi kokari mu rike abin da muka isko magabatan mu sun rike. Allah madaukakin sarki ka ba mu sa'a, Allah ka dora mu akan daidai, Allah ka yassare mana al'amuran mu baki daya. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abin da muka yi daidai Allah ya karba ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala a wannan rana ta Laraba 17 ga watan Ramadan, hijiran annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin alkur'ani mai girma. Muna cikin suratul anbiya. A yau za mu tashi aya ta 18 zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mana kaiwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haskaka al'amuranmu. Allah kai mana muwafaka da albarkan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce walahu man fis samawati wal ard. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. بارك الله فيك. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walahu man fi samawati wal ard, abinda yake cikin sammai da ƙasai lahu na Allah ne, mulkan wa khalqan wa abidan, wa man indahu la yastakbirun, da kuma wanda suke a wurin shi la yastakbir ana nufin al mala'ika, mubtada ne da habarinsa, la yastakbiruna an ibadati, ba su girman kai daga bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, wala yastahsirun, kuma ba su gajiyawa, kullun cikin tasbihi suke. Yusabbihuna al-laila wan nahara, suna yin tasbihi tsawon dare da rana, la yafturun, kuma ba su taba rabuwa da wannan tasbihin ba. Fa huwa minhum kan nafsin minna la yashghaluna anhu shagilun, kamar yadda rai yake ɗamfare da jikinka kullum ya zama ya lizimce ka, to haka mala'iku suka lizimci tasbihin Allah. Kama a ce yadda kunne yake lizimtan kai, kaga in an zo sai a ce mun haɗu da wani amma bai da kunnuwa ya ajiye su gida, don Allah zai yi. To yadda ka san haka ko ina za ka tare da su kake tafiya, to haka duk inda ka ga mala'ika cikin ibadan Allah yake. To Allah ka ba mu albarkansu. Amittakazu alihatan, waton amittakazu alihatan, cewa ku kun riki alloli min al-ardi a bayan ƙasa, ka hajarin, kaman duwatsu da kuka rike a matsayin gumaka, wa zahabin da kuma zinare, wa fiddatin da azurfa, hum yunshirun, to waɗannan abubuwan da kuka faɗi suna iya rayar da wani abu, ya hayunal mauta, suna iya rayar da matacce ne? A'a, ba su iyawa, la ba su iya rayarwa. Wala yakuna ilahan illa man yuhyil mauta, babu wanda zai kasance Allah sai wanda yake iya rayar da matattu. Law kana fihi ma alihatun, da a ce akwai wani Allah wanda ba Allah ba, illallahu, wanda ba Allah ba, ai gairuhu wani Allah, la fasadata, wallahi da al'amura sun lalace. Ai kharajata an nizamihima mushahidun liwujudi tamani, wato da an samu kalubale na samun sabanin ra'ayi tsakanin wancan Allah da wannan, bainahum a tsakankanin su ala wafqil ada, bisa ga abin da yake daidai da al'ada, inda ta'addudil hakim, lokacin da hukunci zai rarrabu min at-tamani fi shay'in wa adamil ittifaqi alai, daga wato rashin samun muwafaka bisa ga hukunce-hukunce da ake samu. Fa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, rabbil arshi, ubangijin al'arshi, amma yasifun, daga abin da suke siffanta Allah da shi al-kufaru kafirai, min ash-shariki lahu wa ghairi, suna hada Allah da abokin tarayya da waninsa. La yus'alu amma yaf'al, ba a tambayan Allah daga abin da ya aikata, wa hum yus'alun, amma su kan bayi ana tambayan su an af'alihim daga duk ayyukan da suka yi. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala yana gaya mana kasaitansa da girman mulkinsa, sai ce walahu man fis samawati wal ard, waɗanda sai Allah ya sai aka yi idlaqin man, ba yi idlaqin ma ba, domin man tadkhulu lil uqala, ita kuma ma tadkhulu li ghairi al uqala, mahama mafi yawan haka za ga suna zuwa. Sai aka ce wanda suke cikin sammai da ƙasa, da aka ce as-samawati, kaga ismul jinsi ne, wal ardi ai ana nufin al arabi, shi ma ismul jinsi ne. A wanda suke cikin sama da ƙasa, abin da yake cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai, Allah ya ce lahu, duka nasa ne, mulkan wa khalqan wa abida,
wa man indahu la yastakbir da waɗanda suke wurin Allah ba su girman kai sune mala'iku su mala'iku la ya'suna Allah لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون na'am la ya'suna Allah ma amarahum ba su saba ma Allah daga abinda Allah ya umarci su yi ba su taba saba ma Allah la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun suna aikata duk abinda Allah ya ce ku aikata to kaga anan subhanahu wata'ala ya gaya mana matsayin mala'iku a wurin shi akwai hikaya ta Abdullahi dan Abbas Allah ya kare yadda a gare shi yake ce mana lokacin da ubangiji ya ce zan turo inni ja'ilun fil ardi khalifa dan turo wakili na a bayan ƙasa sai mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima yanzu zaka turo wanda zai zo yayi barna yayi ta zubar da jini wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak gashi muke tasbihi muke tsarkake ka sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu ni fa na san abin da baku sani ba wannan ta faru kafin a halicci annabi Adamu alaihi salam hikaya ce wanda take cike da ban mamaki a bayan waqa'iq sun faru akan wannan magana can ubangiji subhanahu wata'ala ya wayoyo mala'iku kamar hikayan da shi Abdullahi dan Abbas ya kawo malamai sun tattauna kan wannan hikaya suna da ra'ayoyi mabambanta imamu sawi rahimahullah shi ma ya kawo mana wannan hikaya kuma gaba ɗayanta bai rage ba shehu abdullahi gwandu ya tattauna wannan hikaya irin su imamul qurdabi rahimahullah da sauransu na'am a mala'iku Allah subhanahu wata'ala yake ce musu inni a'lamu ma la ta'lamu su suna mamakin an halakar da bani jan kuma yanzu Allah ya sake cewa zai sake kawo su abinda suke tsammani kamar za a sake dawo da bani jan din to shikenan sai Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamu anan za mu fara diba hikayen da huskoki mabambanta nan Allah yana so ya nuna mana kasaitansa da kuma isansa hadisi ya tabbata daga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam annabi wata in ya hau minbari sai ce da za ku zauna ku kiyin sabo gaba ɗaya ya ce da Allah ya halakar da ku gaba ɗaya ya kawo masu sabon in sun yi sabon su roƙe shi ya gafarta musu ya nuna shi mai gafara ne kaga wannan isa ce ta ubangiji don haka duk wanda ya sha tafi cikinsa to in ya koma ga Allah subhanahu wataala Allah zai yafe masa an gane yawa shine la taqnatu min rahmatillah قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم barakallahu fi Allah yake cewa ka gaya ma allazina asrafu ala anfusihim waɗanda suka sha tafi cikin su sun yi barnan ta Allah ce ka gaya musu ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam la taqnatu min rahmatillah kar ku yanke kauna daga rahamar Allah limaza saboda me saboda inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a Allah yana gafarin zunubi gaba daya innahu cewa shi ta'ala madaukakin sarki gafurur rahim Allah mai gafara ne mai rahama ne Allah ka mana gafara malamai sun rubuta hikayoyi amfanin abin da aka rubuta sai a karanta a cikin wannan abin ko ya inganta ko bai inganta ba za ka samu wata fa'idan da za ka iya riƙewa kai maciki a nan Allah ya wayoyo mala'iku ya ce da kuke zargin 'ya'yan adam suna zubar da jini wa yasfiku dima suna barna yufsiduna fil ard suna barna a bayan ƙasa wai su fi kuddima suna zubar da jini ne sai Allah ya ce kuma duk da haka suna da nasu fa'idojin su ma sai Allah ya ce ni na halicci dan adam da sabo da ban halicce shi da sabo ba da bai isa ya sabon ba Allahu akbar da Allah ya so ya mai da mu mala'iku gaba ɗaya wallahi da mun koma mala'iku duk yadda ka gabawa haka Allah yake so ya ganshi yana son ya ga wani da hankali wani ba hankali wani lafiye wani mara lafiya wani mai arziki wani talaka wani dogo wani guntu wani malami wani jahili wani sarki wani talaka haka dai Allah yake so ya gamu wannan a cikin haka in mun diba akwai hikimomi na Allah
to wannan hikiman ta Allah da shi ake amfani, sai Allah yake ce da mala'iku, to su mala'iku dai suna ganin wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Allah mu muna mamakin a ce dan adam ya saba maka. Allah ya ce ina kuma idan na sa muku wannan jinin na sabo kuma sai kun yi sabo. Shikenan sai ubangiji subhanahu wataala ya umurci mala'iku su tantance wanda suka fi adalci a cikin su. Mala'iku suka zauna aka tantance, sai aka fitar da Haruta da Maruta. Waɗannan Haruta da Maruta su ne aka tantance, sai Allah yana turo su duniya a matsayin alƙalai. Suna zama a wani wuri da ake cewa Babila a ƙasar Iraki. Sai mala'iku ne amma a suran ɗan adam suke zuwa. Idan yamma ta yi sun gama shari'o'i ma ɗan adam, sai su karanta sunan Allah sai su yi sama. To suna zuwa sai zama an sa musu duk irin sha'awoyi na ɗan adam. Ranan sai aka fitine su da wata mata mai suna Zahara. Ita mace ce mai bala'in kyau, fitina. Suna ganinta kawai sai sha'awan wannan matan sai ta taso musu. Suka ji lalle suna son su yi lalata da ita, saboda su ma an sa musu wani abu da aka sa ma ɗan adam. Sai ta ce musu a'a, ai ni ba zan yadda in ba ku kaina ba, sai in kun yadda za ku yi manya-manyan kaba'ira guda 10. Suka ce menene? Sai ta lissafa musu, za ku yadda ku sha giya, ku yi kisan kai, ku yi kaza, duk ta lissafa musu. Shikenan suka ce mata sun aminta, da su yi inda za ta yadda ta ba da kanta. Suka yi abubuwan nan na barna gabaɗi. A ƙarshe suka ce mata to mun yi abin da kika ce mu yi. Bayan haka sai ta ce to yanzu abu guda ya rage muku, wanda da kun cika mun shi zan ba ku kaina. Ita wa kenan? Ita Zahara. Suka ce mata menene? Ta ce ku gaya mun sunan Allah wanda kuke karantawa ku tashi sama. Shi ɗaya ya rage. Ai suna gaya mata sunan Allah, tana karantawa haka kama a matsayin tajariba. Ta karanta sunan Allah kawai sai ta cira ta yi sama. Da ta yi sama tana zuwa fa masaha Allahu kaukaban, kawai sai Allah ya shafe ta sai ta zama tauraro. Yanzu haka in kana da ilmul falak, akwai tauraro da ake ce ma Zahara, wanda wasu mu suna ce mata kaza da 'ya'yanta. To wannan ita ce asalin samun wannan tauraruwa akan wancan kissa. To wannan tauraruwan Allah ya shafe ta sama. Shine ubangiji subhanahu wata'ala sai ya dawo yake ce da su mala'iku, to fa inni a'lamu ma la ta'lamu. Yace to kun ga abin da nake gaya muku, dan adam na halicce shi da sabo dan haka yake sabo. To amma ku yau ga abin da nake gaya muku gashi ku ya zo ya faru akan ku. To yanzu ku zaba azaban duniya kuka zaba ko ta lahira? Wa kenan? Haruta da Marut. Sai suka ce ya ubangiji mun zaɓi azaban duniya li'annaha tazulu wa tanqadi, domin azaban duniya tana gushewa kuma tana yankewa, amma azaban lahira la tazulu wa la tanqadi. To shine sai aka umurci mala'iku suka rike gashin kan waɗannan mala'iku guda biyu, sai suka tangale su da rufin sama. Aka umurci mala'iku suka ɗebo buloli na wuta suna ta zane su lailan wani haram. An gane wannan? To a cikin wannan abu da suke musu sai zama har yanzu fa ana nufin mala'iku suna nan duniya, suna nan. Da haka in an zo karatu zaka da suna cewa to ai wasu malamai sun karanta shi da malakani, wasu sun ce malikani, sarakuna ne guda biyu. To Allah kuma cewa malakani, mala'iku ne. Kai kuma ka ce malikani, sarakuna ne. Ka lalabo mana wata kira'an da baka yi kai ma. To kaga wannan ya kamata, kuma sai Allah ya gaya mana sunansu, sai ya ce sunansu Haruta wa Marut. An gane wannan? A wannan yanayin sai suka ci gaba. A haka sai ya zamo a yanzu haka bokaye da masu tsafi suna haɗuwa da su mala'ikun. In kana karatun littattafai na ɗibbi kuma za ka san wannan maganar da muka faɗa. In ka diba cikin mai su iya rayar da matattu. Abinda kuka rike bai rayar da matattu, to wala ya kuna ilahan illa man yuhyil mauta. Ba abin da ya kamata ya zamo waton ba abin da ya kamata ya zamo Allah sai wanda yake iya rayar da matattu. Sai wanda yake iya rayar da matattu shi ɗaya ya kamata ya zamo Allah. To kai ka rike abin da bai rayar da matattu kuma dole ka yi ta kan tafiya da shi. Kaga wannan
wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gidansa sai ya ji sahabbai suna tattauna wata magana, sai aka ga annabi ya kyalkice da dariya hatta badar na wajidu sai da aka ga haƙoran annabi. Wannan sahabin yana gode ma Allah da Allah ya haɗa shi da manzon Allah, ya ce wato mun yi jahilci, ya ce ya tuna lokacin suna bauta ma gunki, ya ce su gunkin ne ce muke gina shi da alkama da suga mai yawa, kasan suga tana da danko, ya ce to suke ginawa, sai suka gina ɗan butun-butuni sai ka sa a jakanka duk inda zaka kana yawo da shi. Ya ce wata rana sun tafi wajen yawo, ga gunki yana rike da shi, ya ce kuma duk sun buga cikin sahara ne ba abinci ba ruwa. Ya ce to yau kan Allah fa sai dai kai haƙuri, sai kama hannun Allah guda sai balli kawai ya sa a baki ya canye shi. Aka ƙara gaba babu ya sake karya hannu guda, aka je ya karya kan, ya karya kafa, ya ce a takaice ce Allah yau fa canye ka zanye sai dai an koma a sake wani. To kadi ba ka ga irin wannan fa kaga kai fa ka gina shi da kanka shine, amma kuma hankali ya tafi. Wa idza zallatil uquli anil ilmi to fa ma za yuqalu hun nasaha. Lokacin da hankali ya tafi daga abu ba yadda za ka yi nasiha ya iya karkato wannan, sai dai shari'a ta ubangiji. In Allah ya kaddara ma dan adam shari'a nan take sai kenan sai ka isko ya shari'a. To Allah muna roƙonka ka shirya mu. Don haka ita shari'a takan zo maka ne a babubuka mabambanta da yawa. Bayin Allah daga cikin bayin Allah, ma'ana magabatanmu kenan, in ka ɗauko tarihohansu sai kaga sun samu shirya ne akan wasu 'yan abubuwa a sababu 'yan ƙanana. Maɗauki Shek Abdurrahman bin Qas, ɗaya daga cikin manyan almajiran Imamu Maliku rahimahullahu ta'ala. Wannan Shek Abdurrahman ɗan Qasim ɗan gidan sarauta ne a Maghrib, babansa sarki ne kuma suna cikin daula. A lokacin 'ya'yan sarakuna suna nuna ƙasaita, su fito kan hanya suna yawo da rawani da manyan dokuna. Ya fito sai 'yan mata irin in marece 'yan mata za su yi wanka su fito cikin gari su ma suna takama, suna ganin sai suka mai hannu sai tsaya. Sai guda ta ce tambaya muke yi, ce me tambayan ku? Suka ce da Allah kan hukuncin jinin haila. Sai ce musu ani ba malami bane, ba malami bane kuma kai shigan malamai. Sai guda ta ce ya ke 'yan uwata ya akhi karki mamaki, la ta'ajaban karki mamaki. Take ce masa aiwa kam rakibin bagalan lahu aqalu bagalihi wa laysa lahu illa al-gabawati wal jahl. Ki hakuri wance karki damu, da yawa wanda ya hau doki amma hankalinsa da shi da dokin duk daya. A'a, sai gudan ita ta sake jefa masa ce wance ke ma ki hakuri, da yawa wanda zai fito a suran malami amma wautansa ɗaya yake da jaki. Ya sake girgiza kai ya shiru. To fa da aka jiha mai waɗannan kalmomi, yana dawowa gida sai ya raba dukiyansa uku, kashi guda ya ajiye ta a matsayin kaddara, guda ya bar ma iyalinsa, guda kuma ya yi Madina da ita. Da ya yi Madina ya ce yana son a gaban Imamu Maliku yake so ya yi karatu. To yana zuwa karatu gare shi gaban Imamu Malik a wannan lokaci yana da wahala, saboda farko dai mubtada ne, kuma mafi yawa karatunsu lokacin ba a littattafai ake ba, ana auna matsayinka ne. Shikenan sai ya tsare hanyar da ake karɓo kuɗin cefane na Imamu Maliku a makaranta. Duk aka zo sai ya ɗauki kuɗi sai ya bayar, ka ji tasirin kuɗi. Aka kwana ɗaya biyu Imam Maliku yake tambaya yau ake bada kuɗin cefanen nan ne, ce wani bawan Allah ne bako, ya ce to yau ina son ku nuna mun shi. Sai aka nuna ma Imam Maliku, sai ya ce kai daga ina? Ya ce ni daga wuri kaza, kaji kuma na yi alkawari in ba a wajen kawo ban iya karatu wajen kowa. Sai ce to gashi kuma yanzu zaka fara. Imam Maliku ya ce amma ba matsala, zan baka tambayoyi guda uku, idan ka amsa su zaka zama cikin masu karatu gabana. Ya ce zan yi ma almajirai tambaya, na san da wuya su amsa su, to in ka amsa to zaka samu shiga. Shine Imam Maliku ya saka masa wannan sirrin na tambaya, ce zan tambaye ka ya ake gane kare ya balaga, ya ake gane tururuwa ta balaga, da sauran tambayoyi. To shikenan Imamu na Maliku rahimahullah yana zuwa makaranta yawa da kuma ahkamu damil baraghis, hukuncin jinin kudin cizo. Imam Maliku aka shigo makaranta ana ta karatu, sai ke ce da ɗalibansa su'al, ga tambaya, kowa ya daga kai yana jira. Sai ke ce summa hukumu damul baraghis, me hukuncin jinin kudin cizo? Gaba ɗaya suka ce la shay'a alai, ba komi kudin jini. Sai Imam Maliku ya ce idan jinin yayi yawa kuma ya fantsama a jiki, to anan ba su da amsa. Sai dan Qasim ya daga hannu ya ce nudibal ghusl, an so aje ayi wanka. Sai Imam Maliku ya ce haka yake. Ki tambaya kuma na biyu ya ake gane kare ya balaga?
yace shine wanda za ka ga ya daga kafa ta baya in yana fitsari yana harbawa tsat yace alaman ya balaga kenan. Yace haka za gaskiya ne. Yace to a tururuwa wacce ce zamu gano ta balaga wacce ce zamu gano bata balaga ba. Yace tururuwa in suna tafiya wanda kaga akwai wani abu a bakinta alaman ta balaga kenan, wanda kaga suna tafiya ba su dauko kaya ba to kanana ne. Imam Maliku sai yace taso daga inda kake ka dawo nan. To shine sai ya taso sai ya zauna nan kusa da Imam Malik. Sai fa ya ci gaba da karatu. Ya ci gaba da karatu. Kai sai da ya kai matsayin da a duniyan ilimi in Imamu Maliku ya ce wannan matsalan kaza ne, Abdurrahman dan Qasim ya ce kaza ne, sai a ce duk wanda ka dauka ka yi daidai. Ka diba ga wannan matsayi. Ku diba ku ga hukuncin wanda aka daure shi a sel. Ba ruwan da zai yi taimama, babu kuma ba kasan da zai yi taimama, kuma babu ruwan da zai yi alwala. Ko yana cikin jirgin sama tafiya ta kama shi. Ba wurin taimama babu kuma wurin alwala. Kuma ga lokacin sallah yayi. To ya zai shi ne ke cewa man lam yajid ma'an wala mutayammama fa arba'atul aqwali yahqina madhhaba yusalli wa yaqdi aqsu ma qala malikun wa asbagu yaqdi wal ada'u li ashhaba walil qabisi dhurrab yumi bi ardihi bi aidin wa wajhin litayammumi matalaba. Anan akwai aqwalu na malaman malikiya guda 5. To a ciki akwai na Shak Abdurrahman dan Qasim, akwai na Imam Malik, akwai na Asbaq, akwai na haka waɗannan sai a ce duk wanda ka ɗauka kai aiki da shi har a wurin Allah baka da laifi. Domin imamu na Shehu Usman bin Fodio yana gaya mana a cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'ah, yana cewa man qallada aliman laqiya Allah salima. Duk wanda ya rike malami zai haɗu da Allah ba matsalan kunyu. In dai malami na Allah ne ka rike shi, to in Allah da Allah zai maka afuwa ko da akan kuskure yake. To kaga anan ya nuna Sheikh Abdurrahman bin Qasim ya zama babban malami akan wata sila. Dan sanadi ne takaitacce kuma Allah ya ce na karba. An fahimci wannan? To bari mu ƙara na biyu. Shine Imamu waton Ibn Adham, ana ce da shi Ibrahim Ibn Adham, Allah ya ƙara yadda da shi. Shi ma haka ɗan basaraki ne. Gidansu babu kalan jin daɗin da ba a yi. Ya yi wanka da yamma ya hau doki yana takama a bakin hanya, sai ya ga wata tana tuyan waina. Yana kallo kawai sai ya ga hankaka ya zo ya ɗauki waina guda ya wuce sama. Sai ce ikon Allah, ya ce ko sai na bi hankakan nan, sai na ga ina zai kai wannan waina. A cewa abin da Laraba suke cewa lakal busharatu ne, fasma ma alayka summa nudita samma min iwaji. Ga wata kira ta zo amma wannan kira ne daga Allah. Kawai shikenan sai ya bi hankaka. Tafiya hankaka sai kai tsaya can. Na'am, hankaka sai ya zo, da hankaka ya zo yana bin hankaka kawai sai ya ga hankaka ya kai ga dutse, wani dutse ne mai tsayi. Kawai sai ya bi hankakan nan, sai ya ga hankaka ya sauka saman dutsen, shi ma sai ya gangaro. Da ya gangaro kawai yana bin hankaka da kallo, sai kawai ya ga wani kogon rami ne cikin dutsen. Wani bawan Allah an kama shi, an ɗaɗɗaure shi, an wurga shi a ciki. Tun a lokacin ashe 'yan fashi ne suka kama shi. Kaga tun lokacin ana fashi. 'Yan fashi sun kama shi, sun wurga shi cikin rami. Ashe caza shi suka yi, suka ji bai da kuɗi. Suka ce to ko baka da kuɗi dai ba a kyale ka da talaucin ka ba da a ɗanɗana maka. Kawai sai suka wurga shi ciki. Ashe wai wannan abin da suka yi sila ne na samun musulunta wannan bawan Allah. Ya ce yana kallon hankakan nan sai ya ɗora wainan nan saman kirjin wannan mutum. Ya daddatse wainan sai ya ga hankaka na ɗaukan wainan yana ɗora masa a baki yana ta ci. Har ya canya wainan. Ya ce yana tsaye a wajen sai ga wani hankaka shi kuma ya ɗebo ruwa a leda. Ya riko ledan da kafansa. Yana zuwa shi ba inda ya jire sai cikin ramin. Da ya auna bakin sai caka ledan haka. Kawai sai ruwa suka ci gaba da zuba har mutumin nan ya sha ya koshi. Sai ya ji mutumin ya ce alhamdulillah allazi at'amani wa ashba'ani wa faqani wa arwani. Nan take dan Adham yake ce da shi akarmakallahu anta insiyun aw jinniyun. Malam kai mutun ne ko aljani ne? Yace ni mutun ne. Yace me ya faru na ganka anan? Yace abin da ya faru ka ganni anan? Yace yan fashi suka kama ni kuma banda abin da zan ba su. Shi yasa suka yi mun wannan walakacci, suka daure ni suka wurga ni ana, amma Allahn da nake bauta masa bai manta da ni ba. Kaji a cikin magana sai da so ka kira ga addininsa.
yace Allah da nake bauta mai bai mance da ni ba shine har yanzu kaga ina ci ina sha kamar ina waje. Dan Adahama yace to wannan addini naka ka yi mun alkawari ni zan fito da kai daga wannan ramin amma ina son ka taimake ni ka ban wannan addini naka. Yace na maka alkawari. Ya je gida ya dauko igiya mai tsawo ya zo ya ja shi ya fito da shi, yana fitowa da shi ya bashi kalmar shahada. Nan fa dan Adahama bai gushe ba yana bin Allah, yana bauta ma Allah sai da ya kai jabalun min jibalillahi a cikin wannan addini. Da ka ji duk malamai ka duba irin su muqamatul hariri, da ka ji an ce in tsoron Allah ne ko kai ne Ibrahimu dan Adahama. Akwai malamin da ya rubuta az-zuhadul mi'a, masu gudun duniya su 100, sai da ya kawo dan Adahama cikin na 7. Mutum na 7 a cikin duniya gabaɗi ya kawo Ibrahimu dan Adahama cikin masu gudun duniya shine a na 7. Kadiba kaga irin wannan, kaga ya musulunta ya samu yardan Allah a cikin takaitaccen lokaci. To ala ayi halin haka za ka yi ta kan kallo iri-irin waɗannan al'amura ne masu ban mamaki, masu ban al'ajabi. Fatan da muke Allah maɗaukin sarki kai mana kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ka samu gama lafiya. Amin. Sai Allah ta'ala yake cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Da akwai wani Allah ba Allah ba, Allah ya ce da al'amura sun lalace gabaɗi. Da wannan Allah in ya yanke hukunci sai wannan Allah ya ce ni ba haka nake so ba. In wannan Allah ya yanke hukunci sai wannan Allah ya ce ba haka nake so ba. Kamar abin da faru tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Kun ga Fir'auna duk kafircinsa kuma yana da ismullahi al'azam, manyan sunayen Allah. Ai duk tasarrufin da kaga Fir'auna yana yi da wannan sunayen Allah yake. Ai ba a wani bakin banza. Fir'auna in an kawo mai kukan ruwa fa sun ki zuwa har yanzu, sai ce ku yi hakuri gobe za a muku ruwa. In ya shiga ɗaki ya fara magiya ma Allah da waɗannan sunayen, safiya na yi sai ka ga ruwa. Annabi Musa da ya fahimci yadda abin yake sai ya roƙi Allah, ya riga Fir'auna ya ce ya Allah ina roƙonka Allah bana kar a yi ruwan sama ko ɗigo, dan a kunyata Fir'auna. Aka gaya ma Fir'auna ba ruwa, ya ce gobe za a yi ruwa. Fir'auna ya je ya yi magiya yana kwance sai aka ce masa to wannan karo ba a karbi addu'anka ba. Aka turo masa ta mafarki cewa annabin Allah Annabi Musa ya riga shiga abin da ya roka, don haka ruwan sama dai bana ba a yi ko. Ya ce to Allah tunda ba za ka yi na sama ba ka fito mana da sanyi daga ƙasa. Shikenan sai aka amshi addu'ansa, sai tare jama'a sai ya ce to bana ba za mu muku ruwan sama ba, amma dai za mu fito muku da sanyi ta ƙasa. Kaga shikenan hankali ya kwanta, shikenan ta ga sanyi ko ya fito. Annabi Musa ce to shikenan ya Allah ina roƙonka bana kar hatsi ya fidda kai ko ƙwara. Lokacin fidda kai yayi ba hatsi, Fir'auna ya ce to Allah na roƙe ka tunda ba hatsi a mai da shi karan zaki. Daga nan sai aka samu rake, kawai shikenan sai aka mai da duk abin da aka noma bana sai ya koma rake. Sai ce bana ba za mu ba ku abinci amma duk wanda ya sha zai ji zaki. Kaga shikenan haka ba ake ta kan samun takun saka irin wannan. Shi kai ne Fir'auna ya san ƙarya yake yi, banda waɗannan sunayen na Allah ai da tuni asirinsa ya tuni. Tunda su Hamana da suke kusa da shi ai sun san matsalan. Wata mata ta zo gidan Fir'auna tana kuka fa sosai. Sai Hamana ya tare ta ce me ke faruwa? Ta ce wallahi ƴan shanu na ne da nake kiwo duk sun mutu, shine na zo wajen Allah ya tayar mun da su. Hamana ya ce Allah sarki, ya ce kin makara, shekaran jiya aka tayar da shanu, da kin zo a wannan lokacin ce da an tayar miki da su. Ya ce amma yanzu ina baki haƙuri ki koma gida, duk lokacin da za a tayar da shanu zan aika miki ki zo ki a tayar miki da su. Ta ce to ba komi, ta gode. Ta ga an sanya mata. Shine Hamana yana shiga sai Fir'auna ya ce na ji wata mata tana ta kuka, me ya faru ne? Ya ce kaji to me yasa baka bata ta zo? Bai ce in ta zo me zaka mata? In ta zo me zaka yi? Ya ce dan ma na raba ka da kaya. Shi da kawai Fir'auna ya ce to kuma gaskiya ne an taimake. To kaga wannan shine, don haka fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Sarki ya tabbata ga Allah ubangijin al'arshi daga abin da kafirai suke siffanta shi da shi. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambayan Allah daga abin da ya aikata, amma bayi duk abin da kai za a tambaye ka. Shi Allah shine ake ce da shi laysa lahu qablu wala ba'du wala fawqun wala tahatun wala yaminun wala shimalun wala yuqalu mata kana wala kaifa kana
kawwana al-akawana wa dabbara zamana wa la yataqayyadu bi zamani la yaf'alu amma yaf'alu wa hum yaf'alun. Ba a tambayan Allah daga abin da Allah ya aikata. Laisa lahu qablun, Allah bai da gaba, bai da baya, bai da sama, bai da ƙasa, bai da hagun, bai da dama, bai da sashi, bai da dukka. Don haka tsarki ya tabbata gare shi. Shine ba a tambayansa kan me yasa kai kaza, amma halittu duk wanda ya wani abu sai an tambaye shi, domin shi bawa ne, yana karkashin halara ne da Allah. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wataala. Ta Allah ya ce am ittakhadhu min dunihi alihatan. قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. بارك الله فيك. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amittakhadhu min dunihi alihatan, ko ba kun riki wasu abin bauta koma da bayan Allah. Kaga wannan adin wato hamdu ne na istifhamu tawbih, istifhami ne na zargin su ake. Qul hatu burhanakum, to ka gaya musu su zo mana da hujjoji ala zalika, bisa ga wannan abu da suka yi. Wala sabila ilai, ba su da wani dalili. Hadha zikru man ma'iya, wannan ambato ne, wa'azi ne ga waɗanda muke tare da su, kuma wa huwa alquran, shine alqurani. Wa zikru man qabli, kuma ambato ne, wa'azi ne ga waɗanda suka zo can gabani, min al'umamil madiya, daga al'umami da suka gabata. Wa huwa at-taurat wal injil wa ghayrihima min kutubillahi laysa fi wahidin minha anna ma allahi ilahan mimma qalu ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah madaukakin sarki yace wannan wa'azi ne da na farko da na ƙarshe. Waɗanda suka gabata ma'abuta littattafai su ma sun sani babu wani littafin da ya umarni a riƙe wani a bauta masa in ba Allah shi kaɗai ba. Wannan kan duk duniya sun shaida haka. Halittun Allah gaba ɗaya sun yarda da cewa babu abin bauta sai Allah. Kuma koda masu bincike, in mutum ya yi ilimi ya zurfafa, sai ka ji daga baya ya gano lalle Allah shine abin bauta. Wannan dama shine ƙarshen tafiya kenan. Bal akatharuhum la ya'lamuna al-haqqa. Allah ya ce bari mafi yawan su ba su san gaskiya ba. Ai at-tauhidullah shine diyanta Allah subhanahu wa ta'ala. Uriduna anin nazar al-mawsul ilay, suna bijirewa ga duk abin da zai iya sadar da su zuwa ga Allah. Sun fa san ga inda gaskiya take, amma sai a kauce mata da gangan. Nan ya kamata a yi a bulle sai ce a hanyar nan ma in an bi za ta iya fita, kuma sun san ba ta fitarwa. Wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu taba aikowa ba kafin ka ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama duk wani manzo illa yuha ilaihi ko illa nuha ilaihi bin nuni wal ya, ana karanta shi da nuni kuma da ya. Face mun yi wahayi gare shi annahu la ilaha illa ana fa'budun, cewa babu abin bauta da gaskiya sai ni, fa'buduni, ku bauta mini, ay wahaduni, ku bauta mini ni kadai. Kaga wannan shine wasiya da ubangiji ya ba na farko da na ƙarshe, cewa wanda duk suka riki wani abu da sunan Allah ba Allah ba, to ku fara tambayar su qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku ce su kawo hujja kan haka in suna da hujja. Kaga ba su da hujja. Amma fa anan yana da kyau ku fahimta, akwai wani abu da ake cewa istidraji. Akwai wanda zai rike ƙarya kuma Allah ya mai talala da shi. Akwai wanda zai rike ƙarya sai Allah madaukakin sarki ya bar shi akan ƙarya. Akwai kuma wanda Allah subhanahu wataala yana son sa da rahama, sai a yi masa ahir, sai ya gyara. Sai ya gyara. Wata rana muna karatu a gaban malam, Allah ya masa rahama. Sai aka kawo wata magana ta saɓani. Sai aka ce mai iziya ya ce kaza, mai kaza ya ce kaza. Buɗe bakin wannan malamin sai ce mai iziya ƙarya ya kai, kaza shi ne daidai. Faɗin haka malai ce kawai sai aka ga wani hannu ya fito cikin zauri shi kaɗai,
ya zo ya tsinke malamin nan da magi sai da ya suma. Aka ɗebo ruwa aka yefa masa, ya sake tashi hannun ya sake dawa ya tsinke shi da magi, sai aka fara istighfari, sai malamin nan ya dawo cikin hayyacinsa. A nan sai muke cewa malam abin mamaki, yau ba mai iziya ba su imamu maliku ma zagin su ake, kuma gashi ka zage su kuma ka kwana lafiya. Malam ya ce akwai dalili, ya ce su waɗancan da Allah ya musu ahir, to Allah yana son su da rahama ne, shi yasa aka taka musu burki su tsaya haka. Ya ce amma ku mutanen yanzu Allah ya sallame ku, shi yasa duk abin da za ka yi ka je ka yi, za ka haɗu da Allah. Duk da za ka zagi magabata yi ta yi, kai ta zagin su, hasali ma yanzu in kana zagin su kuɗi za a baka, kuɗi za a baka, a yi ta tara maka kuɗi. Kun ga wannan wallahi ahir Allah yake mana. Tare da wannan ya kamata jama'a kowa mu dawo mu dubi abubuwan da suke faruwa. Kun san ƙasar Iran ta yi taro na haɗin kan musulmin duniya gabaɗe. Bayan an gama wannan taro, an gayyaci malamai na kowace ƙasa, an gama tattaunawa, ba a daɗe ba sai ga gwamnatin Saudiya ita ma ta yi wannan taron, ta kirawo malaman duniya gaba ɗaya, kuma kowa ya zo ya gabatar da fefansa a wurin. Manya-manyan malamai sun zo sun yi bayanai. Wallahi jama'a, waɗannan bayanai ya kamata in mun ji su mu yi kuka. Dukkan malamai sun tattauna matsaloli. Bari mu faɗi kaɗan daga cikin abin da aka tattauna cikin taron. Kaman an samu wasu manyan 'yan shi'a daga Iran, an samu wasu manyan ahali sunna daga nan Afirka mu, an samu wasu daga malaman Saudiya, an samu wasu daga irin su ƙasan Urdun, su Dubai, su gashi nan dai duk duniya gaba ɗaya sun gabatar da fefa. Duk malamin da ya fefa ya sauka, sai ka je fefansa ya kamata a zubar da hawaye aka cewa fa lokaci ya yi mu ajiye duk wani bambance-bambancen da muke da shi, a dawo a haɗa kai. Domin kuwa idan ka ce yanzu kai ƙungiyanka kawai za ka ci gaba da tafiya ba ka haɗa kai da kowa, to wallahi ƙungiyanka ba ta iya ɓullewa, ba ta iya ɓullewa. Yau ta kai ga wannan rarraba a cikin fataron da aka tattauna na Saudiya kenan, suke cewa yau rarraban ta kai ga musulmi ne fa dai ɗaura bam ya shiga masallaci, yan uwansa musulmi suna sallah ya tayar da bam saboda an sa mai wannan bala'i. Don Allah jama'a ku diba ku gani, jama'a me ya zafi haka? Dan fa sabani ne kawai na fahimta, wanda wannan sabani na fahimta tun sahabbai suna tare da shi. Bai kamata wani ya iya ɓata rai balle har ka iya ɗaukan mataki na kisa akan wannan al'amarin ba. Amma jama'a yau ya aka bar mu, sai ya zamo akwai malaman da suke biyan bukatunsu karkashin wannan rarraba. Su in aka dawo aka haɗa kai to abincinsu zai ba shigowa, don haka sai suka riƙe wuta. To tsakani da Allah lokaci ya yi jama'a da mu tashi tsaye mu haɗa kawukanmu, a ajiye duk wani bambancin aƙida. Wannan ba shi ke cewa ka ajiye tafiyarka ba, a'a, tafiyanka tana nan, ka ci gaba da tafiyanka. Amma in magana ta haɗin kai ya taso, to gaba ɗaya a taru, a zo a zauna a tattauna a game masalaha. Wannan wajibi ne mu gano haka. Kafiran duniya ba ruwansu da rarraban mu. A wajen kafiri ba ruwansu da wani ɗan shi'a ne, wani ɗan tijjaniya ne, wani ɗan ƙadiriya ne, wani ɗan izalan jos ne, wani ɗan izalan kaduna ne. Ina ruwansu da wannan? Su a wajensu kawai musulmi duk musulmi. To ku diba ku ga wannan jama'a halin da muke ciki. Wato an tattauna fefofin suna da yawa. Wallahi kuma maganganun da aka yi maganganu da ya kamata mu zubar da hawaye a ciki. To amma kuma al'amura dai ga sunan. Zan dakata anan saboda lokaci, in Allah ya sa muka samu wani lokaci a gaba za mu ƙara tattauna kan abin da aka tattauna, abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya karba ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure ko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Direban da bandit ya tare shi a hanya sai bai tsaya sai ya tura bandit ɗin ya mutu, to shi zai yi azumi ko kuwa? Na'am, direban da aka tare shi a hanya bai tsaya ba sai ya kaɗe wanda ya tare shi, wato ya tare shi a matsayin zalunci, shi kuma sai Allah maɗaukin sarki ya bashi nasara a kansa, wannan ba zai azumi ba. Domin shari'a ta yarda duk mutumin da ya taso da ni ya kashe ka, in ka samu nasara kansa shikenan
kowa sai ya zauna haza bi haza. Wannan babu magana wani azumi da za a yi, akan yi azumi ne kan abin da ya faru na kuskure. Kaga wannan kuma ba kuskure bane, kariyar kai ne. Muna roƙon Allah ya ƙara kare mu, Allah ya zaunar da mu cikin aminci. Na'am. Wannan ce assalamu alaikum malam, barka da sharwaran Allah. Malam, ya halatta mutum ya yi sallar tarawih a gida tare da matarsa, saboda idan ya bar ta ita kadai ba za ta yi ba. Na'am, ya halatta mutum ya yi sallan tarawihi a gida tare da matansa, saboda in ya barta a gida ita kadai ba za ta yi ba. To ba sallan tarawihi ba, har sallan farilla a zahar da la'asar magariba da isha'i duk ya halatta. Ka tsaya gida ka zinkin sallah da kai da matanka, muddin ka san in ka fita ba za su yi ba. To ka diba karkashin fadin Allah wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan. Da ga da yawa magabata wasu in ba su samu zuwa masallaci ba, to sukan tsaya su tare iyalinsu a gida su yi sallah tare da su, don su ƙara koya musu yadda ake sallah, kuma su nuna musu muhimmancin wannan sallah. Don haka sallah abu ne mai matukar muhimmanci, sai mu dage kar mu yi wasa a kanta. Allah maɗaukin sarki ka ba mu sa'a. Don haka tarawihi ita ma sallah ce mai matukar muhimmanci. Mun rayu da malamanmu da magabatanmu, mun ga har suka bar duniya ba su taɓa fashin wannan sallah ba. Don haka mu ma mu yi kokari mu rike abin da muka isko magabatan mu sun rike. Allah madaukakin sarki ka ba mu sa'a, Allah ka dora mu akan daidai, Allah ka yassare mana al'amuran mu baki daya. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abin da muka yi daidai Allah ya karba ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.